to in shekara ta duk abincin ga da ka gani dore babu shi yi ne na Allah ya yi. Irin wannan na da iri guda na hatsi ɗin ga ko na dawa irin ga da aggare ka ciki da sa'i, to duk suna sun ka koma zama buhuhuwa Allah koma yinsu, kuma wata shekara ya koma yinsu, duk shekara sai ya maimaita yinsu don ka gano ko an ce ma ba a tashi ƙarya na. To amma duka mutane ba su mai da hankali su ji tsoron ranar da za su mutuwa, saboda ita mutuwa in an ka riga an ka yi ta yadda ka san kakanni da shehannai wanda aka ji su Malam Abdullahi Gwandu da can sahabbai, yadda da ka rasu shikenan ka shiga cikin irinsu, babu wani dama da Allah zai sake baka. Shi na ce alhakimu fi sun'i, amma dama ka yanzu an baka in kwana haka kai kwana, in ibada haka kai ibada, in na ƙwarai haka ka zama na ƙwarai, amma babu wanda ya zama shaƙi ya kwashe lahiya cikin mutum 1000 waɗanda ba zan sun kai masu tarbiyya masu da'a, babu wanda ya kwashe lahiya. To kowane kaka so ka zaɓa. Watilkal amsalu وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Allah ce wa tilkal amsal wa an ga misallai fil Qur'an da a cikin Al-Qur'ani ana buga misallai. Nadribuha Allah ce muna sanya ta, naj'alha muna sanya ta linnasi ga mutane, muna sanya ta ga mutane don su lura. Wa ma ya'qiluha babu mai fahimtar ta, ayyaf hamhuma babu mai fahimtar misallan ga da muka bugawa illal alimuna sai masu lura. Ilimi ba irin ilimin ga ɗaya na a ce kayan ilimi ba amma ba a ga aiki ilimi ba, almutadabbiruna masu lura, wannan suna za su kwantar da hankalinsu su gano cewa da yawa 'yan uwanmu waɗanda mun san su an yi azumin bara da su amma ga ba na bana da su, to mu ma haka nan na wata rana azumi zai zan na ƙarshe gare mu, kuma in mun ka tahi ba a dawowa, an riga an tahi. Yawan duka ga wanda a cikin kabari ya tashi ran nan na za a haɗuwa da Allah, kuma duk abin da an kai shi wannan shakka koyin babu, duk wani hakki da ka ci na wani sai Allah ya ɗebe shi. Duk wani hakki da ka san ka ci na wani, ko hakki ko suna ko amana ko mi, duka sai Allah ya ɗebe, sannan kuma a yi ma awon aiki ko ka shiga aljanna ko ka shiga wuta. Shi na Allah ce illal alimuna sai masu lura. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. Allah ce خلق الله Allah ta halicci as-samawati sammai bakwai wal arda da ƙasai bakwai bil haqqi da cincinta, ay muhiqqa hina mai cincinta. Allah ya halicci sammai bakwai ƙasai bakwai, kuma ya halicce su ba bisa ga wasa ba. Wata sura Allah na cewa afa hasibtum annama halaqnakum abasan wa annakum ilayna turja'una, kuna zato in halicce ku abasan dan wasa ita ne shirya, kaga ba don wasa Allah ya yi abubuwa ba, ya yi sama ya yi ƙasa, wato ya yi talikai don ya bayyana abubuwa da dama da iko ne, wanda ya yarda da shi ya bi abin da ya ce ya hana kai ne. Fa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'a, wanda ya ji tsoron matsayin Allah, ya ji tsoron matsayin Allah, ya hana mare ne abin da ta kaso, ya bi abin da Allah kaso, to fa innal jannata haqiqa aljanna hiya al-ma'awa, ita an makoma ce. Kamar da Allah ce bai tara tsoro biyu gaba, nan duniya kana tsoron Allah ka hana maranka abin da kaso, lahira kai tsoro. Amma shi ko duk wanda bai ji tsoro ne nan duniya bayan mai sai banza, to shi ko lahira sai zuciya ta taso ta kawo ga gaba ne, saboda tsananin tsoron da Allah zai saka mai. Shi na Allah ya ce
inna fi zalika la'ayatan inna haqiqa la'ayatan aya dalatan mai gwadi ala qudratihi ga ikon Allah ta tabbata fi zalika a cikin talata samai da ƙasai akwai dalili mai nunawa ala qudratihi ga iko ne ta'ala madaukakin sarki amma lil mu'minina ga mu'minnai su ka tsaya su yi nazari su ga ƙasa gashi an yi ta ita ba duwatsu ba ita ba abu mai kai ba tana yankan mutane a'a ana takinta ana hawa ana gina ana abubuwa kuma in mutum ya mutu a sa cikinta ta zama mai sutura to ƙasa babban ni'ima ta wadda Allah ya muna ga sama kuma ta yi muna runwa ta kare ko da aka ko sabo ba ta faɗuwa to kaga husu an keɓanci mu'minai bai zikiri da an bato la'annahum don su almuntafi'una su an masu unhwani biha da ayoyi fil iman da imani wato su mu'minai suka unhwanuwa da ayoyin Allah in sun karanta ayar Allah sai su ƙara imani sai su ƙara kusa ga Allah bi khilafil kafirina sabanin kahirai utul ma uhiya ilayk اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. To kuma bayan Allah ya ba mu kissoshin kahirai wanda sun ka shuɗe ya faɗa mana abin da ya halaka su zunubin su ya halaka su sannan ya faɗa mana nau'o'i azabobi da ya musu to sai Allah ya horo ga ibadodi masu muhimmanci waɗanda ya kamata mu riƙe su kowa shi ƙoƙari ya zan hinayensu kamar yadda mun ka faɗi ƙur'ani saƙo na daga Allah ya aiko muna don mu riƙe shi ya zama shari'a to duk abubuwan da ka ji Allah ya ce a yi kai ƙoƙari ka zan kayansu Allah ce utul ka karanta ma uhiya abin da an ka aiko ilaika gare ka min alkitabi na alƙur'ani babbar ibada karatu alƙur'ani kuma duk wanda ya zambe iya karatu alƙur'ani ba to shagaltu shi himmantu ga iya karanta alƙur'ani kuma in zai karanta alƙur'ani karanta shi don neman yadda Allah ba don neman duniya ba kuma kai sa son rai ne ko ra'ayi ne ga karatu alƙur'ani duk harkar da an ka haɗa ko ta mu'amalar kasuwanci ko ta ƙungiya in dai sai an karanta alƙur'ani an fassara shi da ra'ayi to ka guji abin nan saboda akwai azaba wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tattala ta musamman ga waɗanda sun kai izgili ga alƙur'ani kuma kamar yadda mun kai bayani hihikun Allah ga talakai shi a hihikin ƙur'ani ga duk abin da ba shi ba yadda Allah ya kowa haka ƙur'ani ya komi saboda haka Allah na ba da lada ga duk harafi in kace alhamdu alfin lada lamun lada mimun lada dalun lada kowane ana baka lada aƙalla 10 sannan kuma mala'iku suna halartowa don su ce amin ga addu'ar da dukkan in ka karanta alƙur'ani saboda haka akwai hasarori ƙwarai cikin rashin iya karanta alƙur'ani mutum hizan ya tashi ya yi rayuwa bai iya karanta alƙur'ani ba to kusan duk rayuwa ta yi hasararta wata ka karanta ma'uhiya abinda mun kai wahayi ilaika gare ka min alkitabi na alƙur'ani wa qimis salata ka tsaya da sallah ita ma sallah ita a azamal ibadat an tambayi annabi miye mahici yace sallah cikin lokacinta mutum ya zamanto shina ya riƙe sallah da kyau yana yin ta bai tahowa makare yana ƙoƙari shi koya marai ne sa marai ne ko wace sallah zai taho cikin lokaci in yana yiwa ma shi tahiyatul masjidi sannan yi
qabla zuhuri da ba'da zuhuri da qabla al-asr da ba'da magharibi sannan ya qiyamul layli mutum shi tsaye saboda shi ya unwanuwa da rayuwa ka zama ka samu dukiya da kuɗi da abubuwa ba shi an mafhumi ba. In yanzu ka te wasu ƙasashe ko cikin Najeriya ka ce irin Lagos ko wata jihohi ko ƙasashen da ba na musulmai ka ga waɗanda ba musulmai ba da suka ta'ammuli da dukiya wasu ma har bankuna suna da wasu ba su san abin da za su yi da dukiya ba amma duk ba shi an makasudi ubangiji ba. Abin da an makasudi su annabi an tambi annabi Isa abin shahida ta ce ƙasa turɗa annabi Isa bai sa ƙasa ya kwanci ko shahida bai da sai wani ya tambayi helo ne ya ce zira'i ne a helo ne hannu ne ya ce in ya kwanta bisa hannu ya daɗi gaji. Annabi Isa wanda ya zamanto wato ruhun lahina amma ƙasa ya kwanci in yanzu ka te ana iya gwada ma wurin da ya ka zama iccin da ya ka kwanci bisa ƙasa Allah ya kwana kuma bai da gidan uba kuma bai sai gida ba Allah ɗauke shi bai da gida don ka san ba uba gare ba da mashiya Allah ya yi shi mala'iki na an ka ce ya busa an ka ba da kyautati to bai gidan uba kun bai sai gida ba abubuwan da muka nuhi mu saboda zaman duniya ya kaɗan kamar da Allah ce kalla bal tuhibbuna al-ajila kuna son mai gaugawa wucewa mugun sauran wucewa ga duniya shekara 30 ko 40 in an kamaishe su baya in ka te wanda ka jagorancin ƙasa duk mai yanzu sun rasu shekara 40 wanda aka girmama ana son a gane su ana harkoki duk ba suna ba to saurin wucewa gare ta iyaka shaidan na abbe bari mu gane amma in an ka ce ma shekara 50 haka ka ga yadda abubuwa sun caccanza an yi duniyanci an wuce to amma ibada waɗannan da sun kabi Allah su suna cikin rahama kuma ko duniya duk da abin da ka so ka riƙe Allah ya tabbas abin da duk ka samu ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba sai ka samu arzikinka rubutacce na to shaidan shahana ma ka tsaya kai sallah to wayo ɗaya na yama amma yanzu ka te Kano kana ganin manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suna sau kayayyaki da ƙasashe suna kawowa gudansu duk in cikin awa 24 ya ga dama kai arziki yana ma hanya ka zama cikin wadanka kana cikin wadata amma kuma bai wasa da sallah saboda haka wato shine Allah ce waƙi mai salata ka tsaya da sallah mutum ya tsaye da farilla kowace ya zamanto kana kwana 40 babu ran da kai hashin jam'i kuma kana qiyamul layli inna salata haqiqa sallah tanha tana hani anil fasha daga alfasha wal munkar daga abinki shar'an ga shari'a ai min sha'ana yana daga cikin aikin sallah zalika hana ka sabo in dai kana sallah to ba da waya ka ji an yi kuwa an yi ganci ka iskula da ne shi yana ko kuma cikin matasa da kula da masallaci na sai dai wanda shi bai towa sallah za ka ga ya kuwa ya ganci cikin dare amma da waya ka ga mutum wanda ya riƙe sallah kullun ya ci mutuncin dattijo to sai dai in ya tashi kai shi na ibada in mutane na nan in bai na bari amma in dai don Allah na shi kai to da wuya bata kame shi ba ga don waya ga ayyuka ina daga cikin sha'aninta ta hana mutum ma da malmar ukan dan mutum ya dawama fi hagayanta wala zikirullahi wallahi an batun Allah akabaru ya girma min gadihi ga wani mana da'ati na da'o'i kaga Qur'ani ya ce mana zikirin Allah ya kowace ibada ita sallah akwai lokacin da annabi ya ce ba yanta kamar in rana tana hitowa ko rana faduwa ba yanta ijma'an kowane malami ya yadda ko in ga ka sallah rana na faduwa su ce musu malamai sun ce ana yi malaman abin da sun ce musu bayan rana ta faɗi kame magariba amma akan su ba su yi karatu ba sai ga rana tana faduwa mutum na nafila in rana haɗuwa ba a nafila in rana hatuwa ba a sallah hadisai sun tabbatar da haka amma akan mutum shi ba karatu yayi ba sai ce malamai sun ce is allow sai ga rana hatuwa mutum na nafila ita sallah ba ko sannan in liman na hudu ba a nafila in ana hudu ba saurara akai amma shi zikiri ko shi ne akai ko akwai tsalki ko babu tsalki ko akwai ko rana hatuwa ko rana na faduwa babu lokacin da hamma annabi ya faɗi la ilaha illallah ma guda tana sa mutum aljanna
saboda haka ga subhanallahi walhamdulillah yana cika abinda aka samai da kasai na lada. Sannan babu kalmar da Allah ka so irin subhanallahi bihamdi, ka faɗi abu Allah ya ji daɗi babu kamata. To kaga yanzu mutum in yana son abu ma ya arwalla ya kama subhanallahi bihamdi, subhanallah yayi ta cikin dare ya roki Allah, ya mai bin wasu hanyoyi da muka ganin cewa sai an bi, saboda hadisi ya tabbatar da lalle kalmomin ga Allah na son su, irin la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Duk zikira na anda ga hadisai sun tabbata, babu ibadodi wanda sun ka kai su. Saboda haka irin la haula wala quwwata, annabi ya faɗi ya ce ko yawaita aksuru min qawl la haula wala quwwata illa billah, fa innaha ita la haula min kunuzil jannati, tana daga cikin taskar aljanna. Kuma matsala wajen 70 taka kuranye ma mutum, bakin ciki na daga ciki. Bai yiwa kana la haula wala quwwata illa billah, kana la haula wala quwwata illa billah, bai yiwa Allah ya samu wata damuwa. Duk abin da damuwa ka Allah zai maganin ta, ko da lamarin kasuwanci na, ko lamarin ƴaƴana, ko lamarin iyali. In dai kana la haula, kana tashi cikin dare kana yin ta, to duk abin da ka so Allah na sauke mashi. Amma shaidan bai son muna abubuwan nan, don in dai yanzu kana yawaita la haula wala quwwata illa billah, to da tunaninka sai kaga ya canza. Shaidan zai zambe da iko gare ka, da abu ya faru sai ka bar ma Allah. Amma in abu ya faru baka mai sai ga Allah ba, tun an samu matsala ka fara cewa kana ganin maganin na an kai ma, to da ka sa ra'ayi ma maganin ka koma baya sai ka koma baya, kaga baka mai da abin ga Allah ba. Amma in ka mai da abin ga Allah, ko maganin na Allah shi zai walwale shi. Kamar da mun sha bayani, magani ma bai tasiri sai da yadda Allah. Ga haƙiƙa mutum na ya shan guba, ga haƙiƙa haƙi mutuwa in Allah bai ga dama ba. An sha gani abubuwa waɗanda ya kamata kaza ya faru zan bai faru ba, ya kamata kaza ya faru zan bai faru. Akwai wanda ya taɓa ba mu labari a inda ba a son mota ta tsaya mai, to sai ya ɗebe kan kafireta inda na mai waya mai hiduba ko mai na tahowa. To lokacin da ya ɗebe ta yana taɓi sai yammance bai mai suwa ba, sai taho ɗaya kama tunanin dare zai mai da sauransu ba mota ɗaya ta la haula wala quwwata ɗaya ta suwa mota ta tashi. Sai da ya kawo wurin aminci, ko da ya buɗe bonnet ɗin mota, inda ya kamata haɗa na mai ba ma haɗa shi ba, amma kuma ta yattaya saboda saboda lokacin nan ya yi da tasdika duk asbab. To yanzu a ce misali kaga yanzu na'ura satellite ta nuno ma limamin Makka ana sallah, na'ura ta, to an Allah bai haka nan sai da ita. Kaga rashin sanin asbabu na. Ai annabi Ibrahim da ya yanka yuƙa, ai kaga bata yanki Isma'ilu ba, amma ta yanki rago. Kuma naman mutum ya hai rauni, ya gagira kaga bata yanku ba. To shine an ka ce ko da Allah na aiki da ita labiha, ba da ita na Allah ka aiki ba, da irada ɗaya na. Da Allah ya nuhi abu ya zamo sai ɗaya shi zamo, sai an yi daidai da na Allah. Saboda ga yadda Allah ka gwada ma mutum limamin Makka yana sallar tarawih yana Najeriya, Allah na iya gwada ma ita ko babu na'ura. Saboda haka wa'annan azkarai in mutum na yawan yin su, ya riƙe yin su, to wasu abubuwan ya faɗa mu wa'anda har ka ala ɗaya sun ka samu gaba sai su ce Allah bai yiwa, saboda ba su zikirin, ba su kusa ga Allah. Amma in kai ta yi Allah zai yi ma abubuwa na ban mamaki. Shi na ya ce wala zikirullahi akbaru, zikirin Allah ya yi girma. Kuma a nassin Qur'ani na ba wai mai tafsiri na ba, Allah ya faɗi zikirin Allah ya kowace ibada girma, ya yi girma min garihi da wani neman da'atin dawi. Wallahu Allah ya alama ya san ma tasna'una, dukkan abin da kuka aikata Allah ya san aikin kowa. Mai yi don Allah, Allah ya sani, mai yi daidai Allah ya sani. Fai jazikum, Allah yana saka muku bihi da ayyukanku, kowa sai a saka mai da abin da ya yi. In mutum ya rasu ta lahira, in ya ayyukan da ba a shiga aljanna, ko an ta shiga aljanna bai shiga ta, don ya ga ayyukan da ya yi. ga su aje. Wanda ko yayi abin da ya kamata duniya
cikin aminci shi ka tashi don ya san Allah bai ƙone shi. Saboda in mutum ya rasu an haka shi cikin kabari, akwai mala'ikun da za su towa da an sa shi, za a mai suwa mai rai ne, sai su ce shi kwafin duk abin da ya yi duniya, duk abin da ya yi. A ƙaddata a ce bayan shekara 20 ko 30 ya ci amana wani naira 20, sai ya tuno ya rubuta, ni kaza ni yaudarwa ne, ni kaza ni ta masallaci, duk sai ya rubuta. In sun ka sa mutum ya rubuta kwafi, suna da kwafi, ba don Allah na mancewa ba. Allah duk abin da mu yanzu abin gane muka da abin da an kai lokacin annabi Adamu duk ɗaya su shiga Allah. Kowa Allah na ya ba labarin, fa yunabbi'ukum, Allah ya labarta muku. Wanga shi kwafi hujja ɗaya na, hujja ta kai gare ka don kakka shiga shakka haka. A ce ga shi ka taho da rubutu na abin da kai yi shi a duba min. Ai ko makarantar boko an ka ɗauka boko laɗin mutum da ya gaba rubutu ne na ba yana cewa bai yadda ba. Amma ga shi abin da ya rubuta na da hannu ne. An ce abu kaza guda nawa na, ya rubuta guda 10 na, guda 2 na, ya rubuta guda 10 na, da hannu ne. Kaga shi kai ne ya san bai da gaskiya. To haka na Allah zai yi mana. Saboda haka babu abin da a gaskiya, abin da a daidai irin ɗaya mutum shi gyara aiki. Kowa shi tsaye gyara aiki. Wannan kwafi da za a yi, mala'iku sai su sa mutum ya sa hannu. To in ya sa hannu daidai abin da ya na ƙarshe, mutuwa ce ta duniya, sai su naɗe su aje mai. To ko da wani ya yi mai salati ko wani ibada ko sadaka cikin ɗaya ne, wani ya sadaka naira 2 ta Allah ya kayan baba, wani akawun na kama a ce subset haka, wani akawun ba cikin wanga za sa don ka a samu contradiction, wani akawun za a mai na shigowar lada don ka a samu rikici. Amma shi aikin da ka yi shi na nan aje. Wayan ganyen an ce ga ladodin da aka kawo, ka ba da so ka kayi gidan kwallo ko kayi gidan giya ko kayi gidan rawa, zunubin nan na tawa ga akawun ɗin da shiki. Sai a jawo layin wancan lahi da kai cikin rayuwa ta duniya, sai a yi akawun yana shigowa ciki. Sai ka ga zunubin ga ya taru na ta cikin sab abin ga da ka yi, kamar irin da aka cewa subset a ɗobo wani abu cikin abu. To in ko ka haɗa, sai a ce cikin ɗayan ka haɗa ka yi addu'a don da za ka saduwa da wata Allah ya baka ɗa na gari, to sai zanga account daga ciki ne abu na shigowa na lada. Amma da a tsar wannan da ka yi sanin ina nan da ka bar duniya, ba a sake ƙarawa. Kai ba ka sake wani iko, kai wani abu irin wanga da muka yanzu, motsin ga da muka tahiya, ba ka sake komi sai da yadda Ubangiji. Dama ba Allah ta qayyumi ta kafi kul shay, iko Allah ya shiga cikin komi. Ko mutum ya ta sai da yadda Allah. To da mutum ya rasu bai sake wani abu ba da yadda Allah ba. Saboda haka shi na Allah ya ce wallahu ya'lam ma tasna'una, ya san abin da kuka aikata, fa yajazikum, sai ya saka muku bihi da aikinku. Ba a wa Allah dabaru. Nan duniya kana dabara, ka to ka kare kanka, ka yi dabaru cikin zuciyarka, ba gaskiya haka ne ba. Amma saboda ayyukanka ba su bayyana ba, sai amma Allah ba a yi mai haka nan. Duk wanda an na kwarai, Allah zai saka mai da abin kwarai. Wanda abba abin kwarai ba, Allah zai saka mai da abin kwarai. To babu abin da an mahita in bancin mutum ya gyara aiki ne. Lokaci yayi. To masha Allah. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da ubannanmu da malamanmu da dukkan jama'an musulmi baki daya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah muna roƙonka wannan tsada abubuwa da muke ciki, Allah ya sauƙa mana. Allah wannan rashin tsaro da ka damun ƙasa ga Allah ya sauƙa mana. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da walwala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.